Zuwa Gaskiya One TV. Hamsakin sabon masahurin shahararren mai arzikin nan Alhaji Rufai Kulkul ya waiwayo kan YouTube channel ɗinmu Gaskiya TV. Ya bayyana cewa wannan channel ɗin ya bata sati guda idan bata karasa subscribe 10,000 ba zai sai ta ko ta tsiya-tsiya. Ku taimaka ku danna mun subscribe don ceto wannan channel ɗin. Shi dai Alhaji Rufai baya sai da komi sai dai ya ringa siye. Ga dai yadda saye-sayen nashi yake kasancewa. Magana. Madari nake so a siya. To kaga yanzu coach din madari ne yake kira na. To na ce dai zan hada ka da shi ku yi magana. Bari in daga mu ga. Yawo ku yi magana. Salamu alaikum. Coach din madari ne. Barka da rana, an tashi lafiya. Ni ne Alhaji Rufai Brigade. Na siya dubun. Gangaliyan dubun na siya madarin gangaliyan dubun shikenan. To daman dala ainihin na farka da dala yanzu zan turo ma da ita. Yanzu kun gama da. Yanzu a turo da gangaliyan dubun. Za a turo da gangaliyan ɗaya shi kuma wannan na taimakon gidan marayun. Yawowa. Kun gama da shi? Yanzu ya kuka yi madarin cinikin ya fada? Ina masu abu zo ka tura mai gangaliyan 1,001. Yanzu to ni da na kawo cinikin me al'adata? Za a baka tiriliyan 3,000. Allah ya saka da alkhairi. Shi akwai private jet za ka kawo da za ka je ka ɗebo min ƙwaya 10. Wai za mu gana da matar Ronaldo an bani private jet ƙwaya 10. Wani wanda ya taka na a taka shi. Wallahi magun cewa yanzu ba shegen da ya isa ya raina maka. Kowane ne sai sun yi maganinsa. Wacce ne kira aka? Issue now best too much life anything coach lie it's not a mission. Okay, no problem. Wait me your life anything. Okay, don't me forget. You know, Ghana, the 1 zillion balance, they don't need to what the best. Duk wanda aka kama da wannan za a yanke mai hukuncin kisa, hukuncin ɗaure, hukuncin harbi ne. Don wannan wannan fashi ne. Duk wanda ya fashi ko za a harbe. Ni yanzu manaja ya ce ka bani gangaliya. Kuma ni har yanzu ban ga alat. Ziliyan ya kaje mana za ka ganta ka duba application din naka. To ai yanzu ba su alat ba ko sai da dare. Za su shigo. Allah ya saka wani suna an gani a account ɗinka. Za ka ga an sa Rufai Brigade. Marje tana son ka yanzu me za a ce mata? A ce ta ya uri ko koya? A ce dai kawai ina gaishe ta shi kenan. Misali ya kokoli. Sannan kuma na da kamfanin shinkafa da suka da na lemo da na biskit da na madara da na lipton da na siga. To an ce sun ma ba taka bace me gaskiyar zancen? Singa tawa ce don tun waccan shekarar aka san min da ita. Nawa aka siyar ma? Na ji abin da aka san min da ita kwantara tiriliyan biliyan 700 aka san min da ita wancan shekara. To yanzu kowane kamfani naka tan nawa yake fitarwa? La ya alamul gaibi illallah tun da in ka faɗa a baya Allah ne kaɗai ya san gaibu mutum bai san gaibu ba. Gaskiya ne to mun gode. To an fara. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sannan kuma na da kamfanin shinkafa da suka da na lemo da na biskit da na madara da na lipton da na siga. To an ce singan ma ba taka bace me gaskiyar zancen? Singa tawa ce don tun waccan shekarar aka san min da ita. Nawa aka siyar ma? Na ji abin da aka san min da ita kwantara tiriliyan biliyan 700 aka san min da ita wancan shekara. To yanzu kowane kamfani naka tan nawa yake fitarwa? La ya alamul gaibi illallah tun da in ka yanzu dan Allah muna so mu san kamar nawa ne kudin ka
gaba ɗaya na Allah ni kaina ban san iya adadin su ba kullum ka san shi Allah ba a yi tsayyaje mai la ilmul ghaibi illa Allah ba sai wanda ya san gaibi sai Allah mutum ya ce zai faɗa abin da Allah ya ƙarya yake kowa ne akwai awwaliyan ɗaya akawun ɗaya na Jaiz akwai awwaliyan 89,000 ɗaya kuma akwai shi san limit din kudin sa yanzu jirgin ka private jirgin ka sun kai yanzu a Najeriya gaskiya jiragen na gaba ɗaya dai na sama abin da wanda nake da su sun kai wajen kwaya 1,100 na sama banda na ruwa. Yanzu to kamfanin motocin Kano ne a Najeriya gaba ɗaya dai kamfanonuwa na kwaya tiriliyan 45 ne gida da wani. Yanzu iya gidajen ka kuma ba sun kai na wala ban san ya da nisa. Yanzu ranka dade ina so ka canja min mota wannan motar kaga wannan motar ta tsufa to ta miliyan 40 ta isa ta isa yaushe zan je in dauka to yanzu dai ka san inda ka san nan yan a wajen Yalwa wajen ana mai POS kusa da bayan transformer nan ka je ka ce mai in ji Rufa'i ya baka miliyan 40 sai a soyayya baka miliyan 50 a kudin shan make kai na gode kuma yaushe zaka kamanta kai na siya a Maryland biyu dai kawai a Maryland biyu kaji kashe mai wa ka nuna kenan in busy na siya a Maryland biyu a Maryland biyu ka hana bu a Maryland na a Maryland biyu kuma dala ba naira dala ko ba naira ba dala ba naira ba wai a naira ba yaro zai zo Ali Rufa'i kulkul kenan wani shahararren mahaukacin mai kudin Najeriya da ma duniya wanda ya fara mallakan kudi da kimar su ya kai darajar kwantiriliyon. A halin yanzu Ali Rufa'i ya shiga cikin jerin manyan masu kudin Najeriya da ma duniya baki daya domin a tarihin duniya shine mutum na farko daga Najeriya wanda ya sai birnin Manchester na Ingila da Red Sea da kuma birnin tarayyan Abuja Najeriya. Biyo bayan wannan badagala da Rufa'i yake yi da makudan kudade masu tarin yawa akan ya razana hukumar EFCC inda ta fara shirin farautan shi sai dai kafin ta kai ga cin masa ya sai hukumar akan gangaliyon 6.8. Umar Abdullahi Isa. Asiya duniya. To shine tambayar da nake so da ban gane ba shine duniyar nan da ka siya to aka ba kuɗin. Duniyar nan da na siya. Daman su janar Baba Buhari ne suka ce za su daman ya ce za su siya mun kuma na siya mun suka siya mun na ba su kuɗin suka bani certificate ɗina na je na ajiye shi a gida. Yanzu an sai da duniya. An sai da duniya. Ina dama majalisar ɗinkin duniya. Shugaban Adam ai da haɗuwa suka siya. To yanzu kuma na ta ce ka sai Kano. Ai magana ai wannan kawai dai kawai. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Sunana Abdul ko zan iya sanin cikakken sunana Alhaji Rufa'i Bilget. Kai dan wani gari? Ni? Ni dai inda dai aka haife ka dan kawai dai. Ni dai gaskiya ni dai a Kano na sanni amma ban san a inda nake ba. Amma dai yanzu kai dan garin Kano. Shekara ka nawa? Shekara ta 43 da yan watanni. A can tambayoyi zan maka. Na ga bidiyoyi yadda har aka sai ka sai duniya. Ka sai duniya. To shine tambayar da nake so da ban gane ba shi duniyar nan da ka siya to aka ba kuɗin. Duniyar nan da na siya. Daman su janar Baba Buhari ne suka ce za su ya ce za su siya mun kuma na siya mun suka siya mun na ba su kuɗin suka bani certificate ɗina na je na ajiye shi a gida. Yanzu an sai da duniya. An sai da duniya. Ina dama majalisar ɗinkin duniya. Shugaban Adam ai da haɗuwa suka siya. To yanzu kuma na ta ce ka sai Kano. Ai magana ai wannan kawai dai dan dai a zauna lafiya ne. Da sai kowa ya tashi. A'a ba haka bane ba. Dan dai ka a zauna ana tashin tashina ne kawai nake ba su kuɗi. Ko kake ba su? To nawa ka sai Sokoto ko ka sai? Yanzu mun gama cinikin ma yanzu ya ce wai na samu kuɗin a akawun ɗinsa Baba Tinubu dan yanzu ma ina ji
ko yanzu ko da safe zan tura mai kuɗin tunda da kuɗin a akawun ɗina daman dala ya ce yana so kuma yanzu da kuɗin a akawun ɗina na waya kawai tafa zan yi na tura mai da kuɗin. Nawa ne kuɗin? Gaba ɗaya abin da dai muka yi ciniki da kaliyan nan. Da kaliyan da wara shashiliyan sai nawa siriliyan biliyan 800 kuma zan tura mai ta akawun din sai budurwa ba kana da ita ko ba ka da ita ba ka to yanzu maganar soyayya ba ta gefe kenan akwai wata ta ce min tana son kai ban san ya za ku yi ba agogon hannunka ta ce min tana so mata gan shi da tsada sunan matar wata tana son Asma'u Abdullahi Wakili to ta ce tana son ban sani ba ko kai take so kuma kudin ta ya ake ci sannan kuma kai za ka bincika ka ba ni bincika bangaren a san ta inda ta gama su gida ya ake ci to shi wannan agogon na ninka nawa ka sai shi wannan agogon na daga Abuja aka kawo shi ba kamar san nawa ka sai ikon Allah to yanzu bangaren kuma yanzu na ji an ce kuma yanzu kaga ina so ka fitar mun ka zaɓa mun wuri ba guda ɗaya yanzu da Instagram da TikTok wanne ka fi so aga Instagram da TikTok da Facebook da Twitter kaga sabon shafin nan ma magazu gaba ya san min da shi abin da ya san min da shi abin da ya san min da shi ina ji ko awaliyan 500 ya san min da shi magazu gabai duk shafukan nan magazu gabai ne ya san min da su yanzu ma ya sake min tallan wani sabon shafin kawai na dakatar da shi na ga gudun na ga yadda za a yi wannan TikTok kuma nawa ka sai ta ina ji TikTok abin da na sai shi ko shekara 3 ne abin da na sai shi kwantara tiriliyon wajen biliyan wajen 800 na sai TikTok ne yunwa nake Facebook shi kuma abin da na haɗuwa kuke da su kuma waya kuke da su waya din muke yi da su ina gida da shi manzo gaba duk kowanne da abin wa'anda muke harka da su kawai waya muke da su to yanzu yan kanu wanda suke irin fina-finai su kuma za ka yi ai kawai duk suna wannan dan ina ji da Rabi'u Musa Kwankwasa da sallan nan ma sai da yasa na ba su kuɗi abinda na da Rabi'u Musa Kwankwasa yasa na ba su tiriliyan 10,000 da Rabi'u Musa Kwankwasa ya sa na ba su kuma na ba alitu ka ba ko da Rabi'u Musa Kwankwasa na ba kuma a yau ma sai da na aiko musu abu ya kai ya ba su ka ba shi yan kano to ka san ai musu abu na san musu ba ai na san shi ai musu abu fa musu ba biye dinka ko wanda yake kula ma da bangaren harkokin kudaden ka musu abu fa na canyalwa okay ne lo na gane shi me sai da rumuka shi na ba ya je ya kai wa na za ce su yaran nan masu yake na kowa duk yaran kai an ba su kuɗi su raba an ba ba Sadiq ma su Koriya su duk kuma ana babba su gaskiya ne tun kuma wani irin kyauta za ka yi mana mu a matsayin mu na irin yara wanda muka fara kasuwa kuma ina so ka gaya motoci ka guda nawa ne gaskiya ina da motoci dan ni motoci na ina da mota sama da ƙwaya 1000 yanzu haka dan ko yau jiya ma ƙwaya wajen 10 na siya yau na siya ƙwaya 2 yau wadda na siya GLK ce ta naira biliyan 1 sai wata Corolla ita kuma na siya miliyan 500 su ne na siya yau ma aka siya wa'annan yau din nan to kuma yanzu ya kai da kwari ma ina yanzu daga kwarin ma nake to ya kai da su ina yanzu daga kwarin nake Farm center ai ba na zuwa sai dai kawai ai waya da su su an siya da su ko ba su din na siya kamfanin waya fani nake yanzu ya za ka yi da kamfanin Anas Magu mai customize Anas Magu ya za ka yi da shi yana ba da wani gyamfuttuka ne ban sani ba ko ya taɓa kawo maka
bai taba kawo mun ba wallahi. Kuma ya kamata ya kama. Gaskiya ne. Saboda ku masu kuɗi dole a ringa muku ladabi da biyayya. Ai ka san abin da yasa. Shi ai daman ai alheri yana da daɗi. Daman Ubangiji ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce bismillahir rahmanir hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ka kyautata mai kyautata maka. Gaskiya to yanzu kai Anas Magu kalubale in ba haka ba kuma za a hana shi sai da waya. Ba haka bane ba. Aya za a hana mutum cin abincinsa. Ai duk bakin da Allah ya tsaga ai zai ba shi abin da zai ci. Ba wanda ya isa ya hana abin Allah abin da Allah zai. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce ta ate amrul lahi fala ta'dilu, nazartar da al'amura na ku yi aiki da shi. Sannan wata aya Allah cewa a can wata aya kuma Allah ya ce wata hakumu bainan nasu bil adal, ku yi hukunci a tsakankanin mutane da adalci. In ka ce za ka hana mutum abin da Allah ya yi kuma ai ka kafirta. Kamar wata aya Allah ya ce faman lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, din me karyata aya Allah kafiri ne. Wata aya ma Allah cewa ya faman lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, me karyata aya Allah fasiki ne. Wata aya Allah cewa ya faman lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul adun, me karyata aya Allah aduyi. Wannan haka yake. To yanzu a maganar soyayyar nan ya za a yi soyayyar ko kana za a yi mata magana koya kuma fara ce ba ta bleaching, kasan na san ba ta bleaching ma ba ta shafa a waliyan nawa za a ba ta je ta gyara ciki. Sunanta Asma'u Abdullahi Wakili, Asmi sunanta, jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ba fagen yan tashe ba. Ya ake ciki ko dai kawai mu je mu ganta in ta yi wa ko na mu tsaku to Allah zaba mana mafi alheri. Ba za yi zaka ai zabin Allah ake so. Ai na san kai kusan ka san ai ka bar wa Allah zabin ka, zabi kakkace zaka yi da kanka. To yanzu ka bar yanzu ita din ai ta ce ta ganga tana so ne saboda irin kudaden da kake rabarwa so ake famu da su ka saboda kai ai na bar wa Allah zabi. Ka bar wa Allah zaɓi, kakkace za ka yi komai da kanka. Da abin da Allah ya zarta kawai shi ne. Yanzu muka ce za a ta zo zance wurin ka za ka yi. Allah ya bani iko, ka san yin numfashi ma sai Allah ya